sai wani abu kuma da na manta ban faɗa maka ba, ina da aljanu. Wani lokacin sukan da yawa a masu bibiyar social media sun fara ta'allaka irin rashin ji ko rashin jin magana ko rashin kunya ko rashin nuna damuwa da Murja Kunya take yi akan kasancewar ta mace take ta yin abubuwa na surutai, raye-raye, tsalle-tsalle har da 'yan zage-zage wani lokaci. Jama'a suna ta'allaka hakan a cewa kamar Murja ta ci kai. Wasu kuma suna ganin babu alamun cin kai, kawai tsantsar rashin mafaɗi ne ko kuma rashin jin magana ne. Amma tabbas yanayin surutan da Murja take yi ita da kanta a wani bidiyo da ta yi ta furta cewa fa ba ta da lafiya, ma'ana tana ɗauke da aljanu, inda ta ce wani lokacin suna tashi, idan suka tashin har ta shige da fitan zance ba tare da ita ma ta san tana yi ba, kamar yadda za ku gani a bidiyon da idonku kuma ku ji da kunnenku. sai wani abu kuma da na manta ban faɗa maka ba, ina da aljanu. Wani lokacin sukan tashi cikin dare, idan suka tashi babu mai rike ni sai lillahi. Dole ka koyo su ayatul kursiyu da karatun ruqiya da karatun kora aljanu ko kuma wani abu, ina da aljanu. Kakka ce ban gaya ma ba ko wani abu, zaka koyo karatun sauke aljanu da za ka dinga karɓo turarurruka na sauke aljanu da dai sosan da komai. Dan ni kaina wani lokacin idan suka tashi wani abin za a gan shi ina yin ni hau, ka gane, sai na sun dan saki sai ai ta ban labari ko wani abu. To waka ga na kai maka wani wawan duka ko mahaukacin duka ana zaune lafiya ka ce me yake faruwa, ina da aljanu. Ko ba gaskiya ba, already chronic yawwa. A wasu lokutan ita kanta Murja Ibrahim Kunya idan ta yi bidiyo ta ɗora a TikTok, daga baya idan ta kalli bidiyon takan yi al'ajabi, inda a lokacin da ta yi bidiyon tashe da kanta ta zo kuma tana maimaita bidiyon ta rubuta cin kai. Tabbas abin da ya kamata Murja ta duba ta yi nazari akan abin.